Aninen na daya kai ne haka sannan ka fi dubu. aninen na daya aga kince na abu dubu To ga zahir so ne ya biya so ne kun su maza ni na fudu ga dahir komai ki so ne idaniya ta ke na gani kai ne dahir na kama kafa ne da ke tonan na funi ni kai nuni ne ce ta ɗaya ke ce ni ce so ne ya biya na ce tabbas toshe majiya an ce ba a gari sai da samu ai ba ke ban ga zama babu ke ce tushen na bima to ban karba mu yi hidima samu dan kauna in tafi so soyayya kai ne ruhi ke na ce ruhin kai ne zaɓi na ke ce zaɓin kai hannurin ga nurin kai ba ka gado ba na kara min so sabon raina da famin ai ka wanke dona na ja damin to samu gure zauna na zauna ba na bin lasa ga lasa so ne zai rasa in mun nausa mun tarwa gasa mai za a yi ba kai min ginsa kona kunsa ke makin kunsa duba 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 kona duba ke dai zan hanga to karɓa karɓa kauna na karba so ba samu ba ba lallai ne ba haka ne amsa ta ni a amsa so na kunsa na kin fasa hane mata ka bar in kwaka hane kewar ka a ke din tauce ko kin mance ke tilo ce sauke min haƙƙi ko sai take can na yi mamaki yaya da labari na baki ma ba ne ba labari bani iyawa inda ta fama ba ne ai magore kar da kisan zo be haku ga dama kauna ne maka ɗaure ban tafiya ba kyanan ba dama so ne mini toshi